Yarima Unais ya ci gaba da bayani ga wayannan 'yan fashi da suke gabansu da cewa, na gaya muku cewar hanya ce ta biyo da mu, kuma hanya ta kowa ce, duk da cewar kun yi da'awar ku wannan dajin shi ne wato ƙasarku. To amma mu muna masu wucewa ne ba tare da tarzoma ko tashin hankali ba, kuma ba da niyyar mu zo mu ga wani sirrinku ba ne ballantana ku ce mun muku leƙen asiri. Take a nan sai shugaban wato ainihi 'yan fashin ya daka wa Yarima Unais tsawa ya ce, kai dakata mana kai ɗan wannan sarki, yaya kake neman shigan hanci a duƙunƙune ne? Ta yaya ane maka maganar cikin sauƙi da wato sassauci kai kuma kana nema ka kawo kakkausar ra'ayi a cikin lamarin? Lallai yanzu dole ne mu kama ka. Ni ɗinnan da kake gani na fito ne dama saboda in kekkewaya yankin gefen dajinan, in ga in akwai barazana to in ɗau mataki a kanta. To tabbas kai barazana ne a gare mu, ya kamata a kama ka. Nan take yi wa ragowar dakarun sa ihu da kururuwa da umarni ya ce su kama Yarima Unais kawai. Yarima Unais yana riƙe da takobinsa dama tuntuni, sai ga su sun bujiro masa da gudu bisa kan dawakansu. Nan take suka kekkewaye shi, ƙoƙari suke yi su riga su watsa masa igiya su kama shi. Duk igiyar da aka jefo cikin tsananin zafin nama a 'yan daƙiƙa ɗaya biyu yake tsarge igiyar, duk sai da ya lalata igiyoyinsu, ba wata igiya ta raga-raga da za ta kama shi a yanzu. Take sai shugaban wato 'yan fashin ya ce, oh she kai babban jarumi ne, irin wannan zafin nama lallai ka burge ni. Sai dakawa ragowar tsawa ya ce, to ku kama shi ko a raye ko a mace, irinsu ba a barinsu. Nan take sai wasu suka dirgo ƙasa, wasu kuma suka tsaya akan doki suka dirfafu Yarima Unais. Yarima Unais ya ƙara canjawa takobinsa mariƙa, ma'ana yana riƙe da ita a dama ya dawo da ita hagu, ya ƙara mai da ita dama, ya dirfafo su da gudu. Duk wanda ya wuce to kawai ya riga ya mutu, saboda wani irin sara yake yi tamkar iska. Duk wanda ya wuce shi to ya mutu kawai, sai dai kaga kawai mutum a tsaye ƙiƙam, amma ya riga ya wuce cikin jikinsa. Haka ya ringa yi a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci, duka ya salwantar da wayannan wato ainihi dakarun 'yan fashi. Sun daɗe wasu a mace ma a tsaye, in an zo an tura gangar jikinsu sai ga sun faɗi rigija, saboda tsananin zafin naman shi Yarima Unais. Ba ɗaya daga cikinsu da ya yi nasarar samun lakatar jikinsa. Ohoho! Ko da wannan shugaba na dakaru na 'yan fashi ya ga wannan al'amari da ya faru, sai ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, haƙiƙa ka zo dajinmu kuma kai mana mummunar ɓarna. To tabbas abin da nake so da kai shi ne, ba za ka fita cikin dajin nan ka fita ba har sai mun tafi da kai wajen babbanmu, kai masa bayani ga abin da yake wato gabanka, kuma ga irin ɓarnar da kai mana. Nan take sai ya ɗauko wani ƙaho a cikin wato wata fata, ya busa ta da ƙarfi, ƙahon nan ya karaɗe cikin dajin. Ai ko kafin ka ce wani abu, sai ga ainihi rundunar wato kamar masarauta ce ma za a ce ta tunkaro gurin, da shugaban wato 'yan fashin a cikin darbuka bisa kan doki. Sun zo nan gurin suka tsaya a wannan filin da sarki Yarima Unais da shi da boka ke tsaye. Sarkin wayannan dakaru na 'yan fashi yana cikin darbuka, ya nuni da Yarima Unais da cewar ya ƙaraso inda yake. Ko fargaba ko shayi ko tsoro babu a tare da Yarima Unais, shi bai ma san wani abu tsoro ko fargaba ba. Take ya taka cikin izza da isa ya ƙarasa gabansa. Wannan wato shugaban 'yan fashi na wannan dajin ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, ina da labarinka tun da daɗewa. Na san birninku, na san yadda kuke da ƙarfin masarauta. Meye ya kai ka shigowa cikin yankina ka zo kuma kai min wannan mummunar ɓarna haka? Yarima Unais
ya ce ya kai wannan shugaba na wannan daji na 'yan fashi, ka sani cewar wannan yaro da ka turo da wayannan dakaru kimanin su 100, na gaya musu cewar hanya ce ta biyo da ni saboda ina da wani buri zuwa daji na 4 daga wannan dajin. Ina so in gana da wani mashahurin wato boka ne, kuma ba makawa sai na wuce ta wannan dajin zan je. To na nemi alfarmar su banni na wuce, na nuna musu ba da tarzoma na zo ba, amma sai suka ƙi yadda. To shine har wannan al'amari ya faru, sun yi ƙoƙarin su kama ni. Shugaban 'yan fashin ya ce lallai kuwa kai ma ka zo da magana. Nan take daka wannan badakaran ɗan fashin da ya ragowa a matsayin shugaban wannan 'yan fashin guda 100 da suka zo, ya ce kai, ya aka kai wannan gangancin haka, ka bari aka kashe mana mutane maimakon ku bi shi cikin sauƙi. Ai ba kowa ake tayarwa da tarzoma ba, ba kowane mutum bane zai iya ake yi wa tarzoma kai tsaye, sai an san wa za a yi wa tarzomar ko kuma wa za a yi wa zarra, sannan za a yi masa. Kuna dubansa kun san cewar ba irin waɗanda za a yi wannan bane, shi irin wannan sulhu ake da su, ko baka gane ba? To ka yi mana laifi mai girma, saboda haka kai ne a kanka za mu ɗau wannan hukunci. Nan take umarni da a miƙo mai kwari daga gwafa, daga gefensa ana miƙo mai ya ɗana ta ya harba masa a ƙahon zuci, ta fasa ƙirjinsa ta huda bayansa. Wannan shugaba na rundunar mutane 100 nan na 'yan fashin ya faɗi ƙasa cikin jini, ya kife ya mace a nan. Sannan sai sarkin shi wannan 'yan fashin da ya taho yanzu a darbuka ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, ka sani cewar zan maka umarni ka fita daga cikin wannan daji nawa, domin ba yaƙi a tsakaninmu, saboda ko da za a yi yaƙin ma babu wani riba a cikinsa. Mu muna nan ne muna sana'armu, kuma muna latsa waɗanda ya kamata mu latsa, ba irin ku ba. Saboda haka ga hanya nan ku zo ku tafi. Yarima Unes ya ce to babu damuwa. Shine sai ya nuna musu hanyar da za su bi. Yarima Unes yana gaba, wato boka Halilu Arsi na biye da shi, yana dube-dube, shi ma kuma takobinsa na hannunsa. Duk abin da yake faruwa Yarima Unes yana ankare, cikin sauri suke tafiyar, amma ba su yi tafiyar rabin sa'a ba, kawai sai suka ringa ganin bishiyu ana tsatsallakewa, ana gudu ta saman bishiyu da duwar watsu. Yarima Unes ya yi wa boka magana ta cikin wato inkiya cewar lalle fa ana biye da su ne. Tabbas wannan 'yan fashi ne suka ƙara biyo su Yarima Unes. Take yi wa boka magana ya ce bin mu ake yi, ka zama cikin shiri kowane lokaci. Boka ya ce ni ma na gani. Suna cikin tafiya ko sai suka ga ana diddirgowa ta bishiya daga duwatsu, ana yi musu tsunkuru, ana neman kewaye su. Kankace wannan Yarima Unes ya riga ya ƙara gyara riƙon takobinsa. Na gabansa waɗanda suka turgo daga bishiya cikin shammace wajen mutum kusan 50, da nufin su tsarge shi da takobi, su ya kakkauce. Kafin su je ƙasa duk ya ciccire musu kawuna, sannan ya riƙe abin da suka taho da shi daga sama, ya tashi sama, ya ringa yawo a sama yana tsatstsarge su, yana kakkashe su, ya musu fata-fata. Sannan shi da wato boka na ganin abin mamaki, suka ƙara nausawa cikin dajin suna gudu, 'yan fashin na bin su. Wani irin yaƙi suke wanda ake kira da yaƙin zarciya, babu tsayawa guri guda. Duk inda suka shawo kansu ya keta su ya wuce, suka zuzzube. Boka na biye da shi a baya. Har yanzu boka Halilu Arsi bai fara amfani da wato tsafinsa ba. Haka dai ya ringa zubar da su. Yarima Unes yana gudu yana zubar da su, wato sai gudun nasa ya ƙaru, tunda wani irin mutum ne shi. Duk inda ya rayawa jikinsa yana so za ka iya ganin ya zama haka. Idan ya so ya gudu tamkar irin na doki to zai iya yi. Take ya ringa falfalawa da gudu yana karkashe su. Su ma sai 'yan fashin suka ringa hawa saman duwar watsu, suna alkafura suna biyo shi. Shi ko yana ta gididdiba su, yana cire kawunan su. Ho!
yaƙi yayi yaƙi, kafin ka ce wannan tuni Yarima Unais ya je ƙarshen wannan daji sun fice daga ciki da shi da boka, tare da yi wa wayannan 'yan fashi mummunar ɓarna. Suna fita sai suka ci karo da wannan aljani mai siffar talo-talo a bakin dajin yana jiransu. Ko da ƙarasowarsu sai musu lale marhaban da fitowa daga cikin wannan jeji, domin ya san hatsabiban 'yan fashin da sun zamanto wato abin gudu da tsoro, ba wanda zai shiga huruminsu su ƙyale shi. Yayi mamaki ya ce ashe wannan ɗan sarki babban jarumi ne ɓoyayye a duniya wanda ba a san shi ba. Nan take boka Harun al-Rashid ya ce to kai wannan aljani, yanzu za mu tafi ne zuwa daji na gaba, wato dajin da su ainihi kunami ne da kunami da su da gwaggon biri suke da halara a cikin dajin, wanda an ce ma ainihi gwaggon birin sun fi ƙarfi da yawa a cikin wannan, sai na gaba ne ake samun kunamin. To don haka za mu shiga wannan daji, kana da damar da za ka iya bin mu ne, ko kuwa a sai dai ka tsallake ka koma. Wannan aljani ya ce ya kai wannan boka ka sani su ma waɗannan gwaggon biri fa hatsabibai ne, domin sama suke tashi sosai, suna hawa sararin samaniya. In dai aka zo za a gifta ta dajin za su iya kamo aljani shi ma ba tare da ya riga ya sani ba, su keta alfarmarsa. Don haka sai dai muku fatan alheri a cikin wannan daji da za ku shigo, sai mun haɗu a gaba. Wannan aljani ya tashi sama ya tsallake ya bi ta bayan dajin, ma'ana ya bi ta wata kusurwa inda za ta keta da shi can, ba tare da ya wuce ta saman dajin ba, ma'ana dai zagaye kenan, yayi dogon zagaye ma kuwa. Su kuwa suka sauka suka shiga cikin wannan daji suna masu tafiya cikin azama da sauri. Wani abin mamaki da yake faruwa da Yarima Unais, ko doki baya amfani da shi saboda tsananin jarumtaka. Zai iya yi maka tafiya ta watanni a ƙasa ba tare da ya gaji ba. Suna gudu da shi da boka, kawai sai suka fara jin gurnanin wato gwaggon biri. Kafin ka ce me wannan sai ga su ma suna ta ketowa. Su da yake halittu ne ba sa magana, amma dai suna da kusan ɗabi'a irin ta ɗan adam, da wayo da hikima da ƙarfi. Lallai wato Yarima Unais ya ga abin mamaki a wajen wannan gwaggon biri, tunda suna da girma sosai kuma ga su ga tsananin wayo ga ƙarfi. Suna zuwa suka yi ƙoƙarin afkawa boka ta baya. Shi kuwa Yarima Unais ya riga ya ji motsinsu, duk da boka ne, amma Yarima Unais ya fi shi jin sauti. Kafin gwaggon birin ya sauka jikin wato boka Harun al-Rashid, tuni Yarima Unais ya yi wata alkafarar baya ya tsarga shi gida biyu. Ai ko kamar cewa aka yi kun tsokano tsuliyar dodo, sai ga gwaggon biri nan na ta ɓulɓulowa. Nan fa shi ma nan Yarima Unais ya ringa zazzabas yana yaƙi cikin tsananin zafin nama da gudu. Suna gudu suna kashe su, suna gudu suna kashe su, har suka tunkari wani babban gwaggon biri wanda shi ya yi kamar girman dutsen Dala ko Goron Dutse. Babban dutse ne, babban ƙaton gwaggon biri ne a tsakiyar dajin, yana tsaye yana gurnani. To da suka iso sai suka turje a gabansa. Za ka iya ganin su kamar ɓeraye a gaban ɗan adam, haka suka kasance. Ya yi gurnani da ihu, dajin ya kururuwa, ƙasar gurin ta ringa tsattsagewa, sai da suka ringa ƙoƙarin tsallakewa. Ya yi sunkuyo da hannunsa da nufin ya kwashe su, suka cikin zafin nama suka goce wa hannun, suka kai masa sara. Abinda wato Yarima Unais ya fahimta saran farko da ya riga ya kai wannan gwaggon biri, sai ya ga ashe baya jin sara tabbas. Saboda haka sai dai hikinkimu da dabara ce za ta yi amfani. Nan take ya fara zalle-zalle
yana gudu, gwaggon birin nan yana kai musu wabta. Shi kuwa boka sai wani irin siddabar ya zama hayaƙi, sai ya bar gurin. Illa dai kawai Yarima Unais ne ya rage suke fafatawa da wannan gwaggon biri. Gwaggon birin nan ya yi ƙoƙarin ya ƙara wabtarsa, ina Yarima Unais ya zame ya maƙale a jikinsa yana gudu. In ya sari jikinsa baya ji, duk inda ya sara a jikin gwaggon birin nan baya ji, sai dai wata kururuwa ba wani alamar jini. Ta dalilin haka ne Yarima Unais ya tafi da gudu cikin zafin nama a iska, ya ɗana bayansa yana gudu har ya kai zuwa kansa. Gwaggon birin na kawo mai cafka ta ko'ina, gefe da gefensa, amma yana gocewa sai dai samu takobinsa ya soka ta a cikin idon gwaggon birin nan guda ɗaya. Take a nan idon ya fashe, jini ya tsartuwa, ya kururuwa da ƙaraji. Yarima Unais cikin zafin nama ya ƙara zare takobin, ya ƙara soka a ɗaya idon, ya ƙara zarewa, ya alkafura, ya dirke gefe guda. Wannan gwaggon biri ya tafi yana ta tangal-tangal, yana kai duka hagu dama gabas yamma. Bishiyun duk da suke kusa da shi haka ya ringa tumɓuke su, yana kururuwa, yana dukan duwatsu suna fashewa. Ko da Yarima Unais ya ga haka, sai ya ga ba zai tsaya wani ɓata lokacinsa wajen kashe wannan gwaggon biri ba, tunda ba don shi ya fito ba. Nan take sai ya nemi hanya ya falfala da gudu, ya ringa wani irin gudu tamkar ka ce doki ne ko kuma abin da ya fi doki gudu. Sai da ya gudun sa'o'i sannan sai ya ga boka ya bayyana a matsayin bokansa. Sai ya kai wannan Yarima Unais, ya kai nasara akan wannan gwaggon biri. Ya ce ai na gaya maka ya kai wannan boka, babu wani abu da zai iya tsaida ni akan wannan abin da na fito, domin zuciyata tana cike da baƙin ciki ne sosai da rashin jin daɗi. Kuma shi kansa wannan gwaggon biri ai ba kashe su ne ba, kawai ne mai lahanin da ba zai iya yin wani kataɓus ba har ya biyo mu. Sai dai kawai yanzu daji na gaba ne da zamu bari mu tsaya a nan, sai kun ji ci gaban labarin.